Jama'a assalamu alaikum barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wato Bigas Hausa TV channel mai albarka wanda yake kawo muku recap ko kuma labarurka dangane da Indian Hausa da duk wasu al'amura da suke faruwa a duk duniya gabaki daya mai sauraro idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka wato Bigas Hausa TV ya kamata ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alaman kararrawa domin shi zai ba mu karfin gwiwan kawo muku rahotanni da duk wasu abubuwa da suke faruwa ko kuma recap fashin baki dangane da Indian Hausa da duk al'amura da suke faruwa a cikin kanny wood da sauran duk labarurka da suke faruwa a duniya gabaki daya a yau zamu yi muku fashin baki akan wannan film da ake kira Dan Damisa wadda wannan actor wadda aka sani da suna Salman Khan da shi da wannan jaruma wadda ake kira Jaruma da ake kira Katarina Kaif mai sauraro ka biyo mu ka sha labari dangane da wannan film din ina fatan kun ga na farko Dan Damisa na Salman Khan wannan karan kuma Dan Damisa na biyu kar ka manta Dan Damisa na biyu Salman Khan ne cigaban Dan Damisa na daya kenan kar a barka a baya ya kamata ka danna mana subscribe ka danna mana alamun karara domin jin wannan sabon film da ya fito daga Hollywood wato Dan Damisa by Salman Khan and Katarina Kaif don't afford to miss it mai sauraro afuwan kun san mu ma muna dan samun tangarda abinda nufi ba Dan Damisa na biyu ba Dan Damisa na uku kun riga da kun ga Dan Damisa na daya by Salman Khan da Katarina Kaif kun ga Dan Damisa na biyu wanda har suka daura aka samu daurin aure tsakanin Katarina Kaif da shi Salman Khan to wannan ci gaba Dan Damisa na uku afuwan mai sauraro kada ka manta Dan Damisa na uku mai sauraro idan baka manta ba a Dan Damisa na biyu Salman Khan ya tiratar da Katarina Kaif da inda aka daure ta dinnan domin America za su kawo hari da bamabamai ai sun kawo hari da bamabamai har ya tada wajen gabaki daya har ragowan makarrabai suka dauka cewa Salman Khan ya mutu a na biyu kenan an nuna muku a cikin na biyun Salman Khan bai mutu ba wannan ogan nasa yana waya da shi yana cewa Damisa tun farko daman da aka gaya masa cewa bom ya tashi da shi Salman Khan ya musanta ya san cewa Damisa ya san halin shi Salman Khan da ake cira Damisa to bayan haka shi wannan dan taliban din nan da aka kashe ya kasance yana da wasu mukarrabai wadda suna jin haushin abinda ya faru da shi suna ganin kansu kaman mujahidin ne suna kallon sun tabbatar da cewa Salman Khan shi ya kashe musu wannan shugaban sun alƙaida ko kuma in ce na Taliban gabaki daya sai suka dau alƙawari fansa cewa sai sun hallaka shi Salman Khan Salman Khan da shi da Katarina Kaif sun bar kasar India daman sun yi wata ƙasa to a haka wa'annan mutanen masu Taliban dinan suka bi su Salman Khan har wannan kasar suna faman targeting din su domin su kashe Salman Khan wata rana Salman Khan ya shiga wani shopping complex ya je siyayya da shi da matarsa ita Katarina Kaif da dan dansu dan nasu kuma akalla a lokacin ya girma ya kai akalla shekara kaman 20 suna wasa da babansa wato Salman Khan suna cikin yin shopping sai wa'annan yan Taliban din nan suka shigo wannan shopping complex din nan suna shigo a shopping complex din nan sai suka yi arba da shi Damisa wato Salman Khan dan a lokacin ma ya dan manyanta jikinsa ya nuna alaman kaman tsufa to nan suka rika yin timing yadda za su kashe Salman Khan har suka lura cewa yana tare da dansa gaba dansa babba Salman Khan yana daga kai sai ya hango dan Taliban din nan guda daya yana kallansa Salman Khan sai ya ce a ransa ya ga kaman ya taba ganin wannan fuska amma sai kuma yake shakka a cikin shakku da yake yi haka sai yake ta shakka yace kai wannan fuskar da bai san wannan fuskar ba sai ya ci gaba da shopping dinsa tare da shi dansa da matarsa Katarina Kaif suna cikin yin shopping sai dansa yace bari yana jin fitsari bari ya je public convenience wato a cikin wannan shopping complex din akwai bandaki wadda mutum zai iya yin uzurinsa yaron ne ya kama hanya ya tafi
garin tafiyar sa kenan ƴan taliban din nan suka ga ya bi wannan hanya ya shiga cikin wannan bandaki nan da nan suka bi shi ya cikin bandakin nan suka dasa masa bindiga suka kama shi suka dunkule shi suka sashi a buhu suka sashi a mota suka tafi da shi Salman Khan kuma yayi ta jiran dan sa ya fito yayi ta jiran dan sa ya fito bai ga dan sa ba nan da nan ya so mace giya yana biye biye har wajen Salman Khan har wajen bandakin ya je wato toilet wajen public convenience ya bude bandakunan nan gabaki dai bai ga dan sa ba da ya bude wani bandaki guda daya sai ya ga alamun an yi turjiya da mutum a jikin bango ka ga shafin hannu inda aka yi kokuwa da mutum nan da nan jikin sa ya basa yace to akwai abin da ya faru sannan sai ya rufe idan sa ya so mu tunani ya lura da fuskar da ya gani din nan kawai sai abubuwa suka rika zuwa masa ya rika tuna irin gwagwarmaya na da kawai sai ya tuno da fuskar ne ya tabbata wannan ɗan taliban din nan ne nan da nan Salman Khan yayi wani ikrara wani uban ihu wanda ita matar sakatarina Cape tana gefen sa ta rikice ga baki ɗaya take tambayan sa me ya faru nan da nan ya san cewa to artabu ya sake da wa farko wannan ɗan taliban sun biyo shi domin su kashe shi amma yanzu kuma sun yi kidnapping ɗan sa mai sauraro ka biyo muka sha labari domin wannan fim mai albarka mai sauraro kada a barka a baya ya kamata ka biyo mu ka ji labarin wannan fim ɗan damisa na uku kar a barka a baya ina gaya ma kar a barka a baya idan kana so mu sa maka bidiyon wannan fim ɗin ka rika ganin shi full gabaki ɗaya ya kamata ka danna mana subscribe ka danna mana alaman kararrawa a wannan channel namu mai albarka Bigas Hausa TV ku biyo mu ku sha labari